Assalamu alaikum warahmatullah. Yau zan ɗan yi ƙarin bayani ne akan event na Bybit akan Docs. Kamar yadda Bybit suka yi alƙawarin cewar duk wanda ya deposit ɗin Bybit ɗinsa Docs ɗinsa cikin Bybit to za su ba shi wani reward na musamman. To event ne akwai abin da suke buƙatar kai completing. Sai ka yi wannan completing ɗin ba wai da ka je ka yi register ba. Kawai shi kenan za su baka shi abin da suka ci za su ba tun da sun ci za su ba da Docs. Duk wanda ya je ya register ya receive ɗin Docs ɗinsa a cikin Bybit kuma idan ya je ya register to da farko dai in ka buɗe Bybit kai completing kai receive kai deposit ɗin kai requesting deposit ɗin Docs ɗinka a cikin Bybit ɗin kai abin da za ka zo kai. Zan ajiye link shi za ka biyu. Zan ajiye link kawai ka danna link ɗin zai kawo ka nan wurin wannan pejin kamar yadda kuke gani haka. Idan ya kawo ka nan kawai abin da za ka yi za ka danna register za ka tarar da nan wurin bai yi register ba. Za ka danna nan za ka yi complete. In ka danna register shi kenan. Abu na biyu da za ka yi shine idan aka tura ma Docs ɗinka ciki lokacin da aka tura ka tabbatar da cewar kai trading na adadin $500. Sai kai trading na adadin $500 tukun sannan za ka zama eligible a wannan event. To abin da suke nufi da adadin $500 yanzu misali a ce Docs ɗinka da aka tura ma da ka gan shi an yi listin ɗinsa sai kaga zai kai $100. $100 misali sai kaga adadinsa na $100 ne. To idan ka sai da shi to kana da $100 sai ka ƙara siyan wani sai ka ƙara siyarwa sai ka ƙara siyan wani sai ka ƙara siyarwa har sai ka yi so 5. Idan kai so 5 kaga ya cika $100 kenan daman tunda $500 kenan tunda daman naka ya kai $100 da ka duba sai kaga ya kai $100 to kaga in kai so 5 kaga ya kai $500 kenan. To shine abin da suke nufi a nan wurin. Yadda zaka tabbatar da cewa ka zama eligible ka yi trading volume ɗinka ya kai 500 sai ka zo ka sake shiga ciki ko ka shiga token splash ka duba ko kuma ka danna link ɗin da na tura lokacin da aka yi listing Docs ɗin kenan sai ka duba nan wurin ka ga ya kai 100% nan wurin. In ka duba ga ya kai 100% to kana ɗaya daga cikin waɗanda za su iya samun reward ɗin da su Bybit ɗin za su bayar. Amma in dai bai kai 100% ba nan wurin to gaskiya baka ciki. Yawa dole sai nan wurin ya zama 100%. In bai yi ba bai kai ba sai ka je ka ci gaba da trading ka sai Doc sai ka siyar sai ka ƙara siya sai ka ƙara siyarwa har sai nan wurin ya cika 100% tukun. Amma in dai bai kai 100% ba to gaskiya baka da eligible dan ka yi register kawai nan wurin yayi ma complete to gaskiya nan ba zai ma ba. Idan nan wurin yayi complete nan zai zama 100% nan ma zai nuna ma complete da sun ce trade later to nan a lokacin in ka trading din kana fara trading din nan zai ɓace nan kuma zai zama ma complete nan nan gun zai fara sama adadin trading din da kai to dole nan gun sai ya zama 100% nan in ya cika 100% shikenan kana ɗaya daga cikin wanda zaka iya samu. To shine da ƙarin bayani.